Shamsiyya Haruna. Mai sauraro barkama da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya an kama wasu kamandojin Boko Haram da ISWAP guda 7 a filin jirgi bayan sun dawo daga aikin hajji a kasar Saudiya. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sake gurfanar da makwabciyarta Rwanda a hukumance gaban kotun duniya da ke birnin Hague bisa zargin rura wutar rikicin gabashin kasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da suka yi batan dabo sakamakon girgizar kasar Venezuela ya haura 50,000. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya Dr. Olubumi Tunji Ojo ya tabbatar da cafke kwamandojin Boko Haram da ISWAP har guda 7 a jiya Juma'a. Jami'an tsaro sun ritsa da su ne a filin jirgin saman Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina jim kaɗan bayan saukowar su daga birnin Makka. Ministan wanda ya bayyana hakan a fadar Villa da ke Abuja ya ce an gano mutanen ne ta hanyar amfani da bayanan hukumar NIMSI da na hukumar shige da fice tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC ko kuma NDC Peter Obi ya zargi gwamnatin shugaba Tinubu da ƙulla makarkashiyar hana shi yin takara a zaben 2027. Yayin da yake jawabi a wani shirin horas da shugabanci da aka shirya a jami'ar Madonna da ke jihar Anambra, Obi ya yi ikirarin cewa ana ƙoƙarin dakatar da shi daga shiga zaɓe mai zuwa. Haka kuma Obi ya kalubalanci dukkanin masu neman takarar shugaban kasa ciki har da shugaba Tinubu da su fito muhawara bainar jama'a kan tsare-tsaren da suke da shi ga kasar, inda ya tsokaci game da hukuncin babbar kotun tarayya wadda ta soke wani hukunci na baya da ke umartar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta sanya jam'iyyar NDC a cikin jam'iyyun siyasa. Faransa ta bayyana matakin da Burkina Faso ta dauka na yanke alakar diplomasiyya a matsayin abin takaici. Gwamnatin Paris ta musanta zargin da gwamnatin mulkin sojin kasar take yi na cewa tana goyon bayan ta'addanci da shiga harkokinta na cikin gida. Hukumomin Burkina Faso karkashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore ne dai suka sanar da yanke alakar kai tsaye, inda suka zargi tsohuwar uwar gijiyar kasar da nuna tsangwama tare da ayyuka da ke barazana ga tsaron yankin Sahel. Sai dai matakin yanke alakar ya shafi tsarin gwamnatoci ne kawai, kuma ba zai shafi al'adu da alakar 'yan kasar ba. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sake gurfanar da makwabciyarta Rwanda a hukumance gaban kotun shari'a ta duniya da ke birnin Hague. Congo dai na zargin makwabciyarta da taka rawar gani wajen ruruta wutar rikicin da tafka laifuka a gabashin kasarta. Jamhuriyar Congo ta bayyana cewa Rwanda ta keta yarjejeniyoyin hana kisan kiyashi, nuna wariyar launin fata, cin zarafin mata da kuma azabtarwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa domin dakile tsanantar rikici a birnin El Ubaid na ƙasar Sudan. Hakan na zuwa ne yayin da faɗa da har-haren jirage marasa matuƙa ke ƙaruwa, lamarin da ke jefa rayuwar dubun dubatar fararen hula cikin haɗari tare da tsananta matsalar yunwa. Shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta yi babban garan bawul ga manyan jami'an gwamnati a ma'aikatan lafiya, shari'a da harkokin kasashen waje. Wannan garan bawul dai na ɗaya daga cikin tsare-tsaren shugabar kasar na daidaita tafiyar da gwamnatinta da sauye-sauyen siyasar duniya da kuma tabbatar da cewa an samar da kwararrun shugabanni da za su kawo sauyi na gari ga al'ummar Tanzania. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa sama da mutum 50,000 ne ake fargabar sun yi batan dabo bayan tagwayen girgizar ƙasa masu ƙarfi da suka auku a ƙasar Venezuela. Shugabar sashen kula da ayyukan jin kai na Majalisar Tom Fletcher ya bayyana hakan yayin da adadin waɗanda aka tabbatar sun mutu ya haura 920, wasu sama da 3,360 kuma suka jikkata. Bala'in ya auku ne da yammacin Laraba lokacin da manyan tagwayen girgizar ƙasa masu ƙarfin maki 7.2 da kuma maki 5 suka aukawa arewa da tsakiyar kasar a jere cikin daƙiƙoƙi 40. Sakatare janar na ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya bayyana cewa dole ne dakarun Isra'ila su janye jikinsu daga kasar Lebanon ba tare da wani sharaɗi ba. Shugaban ƙungiyar ya bayyana haka ne jiya Juma'a yayin da yake jawabi ga dubun dubatar magoya bayansa a dandazon juyayin ranar Ashura. Wannan sanarwa dai na zuwa ne daidai lokacin da jakadun kasashen Lebanon da kuma Isra'ila suka sanya hannu kan wata yarjejeniya a birnin Washington na kasar Amurka domin kawo ƙarshen rikicin kasashen biyu. Babban mai shigar da ƙara na kotun ICC Karim Khan ya bayyana cewa hukuncin dakatar da shi da kwamitin gudanarwa na kotun yayi ya saba wa ka'idoji, yana mai bayyana matakin a matsayin abin mamaki mara dalili kuma haramtacce. Karim Khan da lauyoyinsa sun sha nana ta cewa kwamitin
ya yi watsi da shawarar da wasu alkalai daga waje suka yanke, waɗanda a baya suka gano cewa babu ƙwararan hujjojin da za su tabbatar da zargin rashin ɗa'a da ake masa. Hukuncin dakatarwar dai na zuwa ne bayan wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar kan zargin cin zarafin cewa ya yi wa wata ma'aikaciyar kotun ICC. Jama'a da labaran kenan a halin yanzu za mu je ga shirinmu na gaba.